nake na ilgi da takurawa umarni nake bakin fisi zaki tsawa auren fagauna ne da zumunci ba tilasawa kina fa so ni ma da kan zuci an kayowa tunda auren gata ya daure sai ya bansa wasu na kiran mu da ƴaƴan gata a Hausa ko fuska gamsuwar sa da sha'awar sa na ruku amanar ki bazan wulakanta ki ko guda ya guddo ba zai wuyar taba ki kar kuwa ni zangadin ki da hakunan ki fitfita da rana da yamma da soyuwar ki tace na Hausawa sun ce amarya ba ta laifi ko da ta kashe da na gida wai babu haufi shekara daya kun ci a tashi so musulfi sai ta fara jeho fitinu fa kaifi kaifi surfofi ta bullo fa da zafi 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 kai ta hura wuta ta bana icen a kurya fa fitta ga ka dan na fice zuciya da niyya kayan masarrufi na bukatu kabda su siya domin faranta zuciyar mata ta ku koya shi rashin fada ce i mada ci kau da gauta sai na fara ganin sauyi irin na mata ko shigowa na dawo sanda ba ta furta ta dinga yin kuburce kuburce a zuciyarta tsarar sama ya kazo man daida ya bura sai in je in rarrashe ta bakun ruwa cire shan ta lafiya a kare jarumbawa kula da harkokin gida iyakacin iyawa sana'ata wanki ne da guga ba fallasarwa da mamakin na matsayinta bana hanawa maganganu da ta kusuro babu ladabiwa ko in ginda ya karra sai ta tsallakawa kunan uwar fa shegu take ta musgunawa ni da hankuri fa irina da shi na baiwa ga rainuwa a ranta kufan zuciya da kunci nazartuwa da hamdalla gare ta akusaci ba ta yin su ko somawa fa ko da huci abinda ya fi karfin fasiye na wai irinci girkin gida ta dorarar gefa wai fataki ga yin wata raraken ciki na bugi aiki ruwa na wanka ni zan ɗebo in kai bandaki da shimfiɗe ka shirɓan man kas murgud na baki balle idan ta tayar ka ce zautacciya ce da fargaba a zuciya ku zo da desira ce auren ki duniya na ko ka ga shin kuma sa'ata mace banda ce ba na kwashi kaska ba za ta zo ta share hawayen idanuwa na.